littafin ruwan bagaja na Alhaji Abubakar Imam. A cikin farkon zamanin Shehu ɗan Ziyazinu an yi wani mutum motsatse wanda ake kira Koje sarkin labarai. Dalilin da yasa ake kiransa haka dan haukansa ba na zagin kowa bane, ba kuma na dukan kowa bane. Shi dai abin da yake so ya ji labari ya tafi waɗansu ƙasashe ya rika ba attajirai da sarakuna, su kuwa suna bashi abinci. In ya baka labari wanda baka sani ba, in ka bashi kuɗi sai ya ɗebi 50 ya baka, ya tsare kai ya ce kai kuma sai ka bashi wani labari wanda shi kuma bai sani ba. Yana cikin bin ƙasashe har ran nan Allah ya sa ya isa wani gari wai shi Kwantagora, wani babban birni ne a cikin ƙasar Sudan. Ya isa wajen sarkin garin, aka kai shi masauki. Da ajiye kayansa sai ya fito kofar fada, ya shiga halinsa na neman labaru da ba da su. Ya kwana kamar 3 yana ba sarki labarurruka, fadawa kuma suna biyansa da waɗansu labaran, wato maimakon waɗanda ya ba sarkin su. Sarkin ƙasar ana kiransa sarkin Sudan. Yana yawo cikin gari sai ya isa wani katon gida mai benaye da yawa. Ya tambayi barorin da ya tarar zaune ya ce, shin gidan wane ne wannan? Suka ce, wane ne duk duniyan nan bai san Alhaji Imam ba? Koje sarkin labarai ya ce musu, zai fito yanzu? Suka ce, wa zai fito da shi yanzu tun azahar ba ta yi ba? Koje ya share wuri ya zauna kan azahar ta yi. Azahar na yi sai suka ji tap tap duk zaure aka tashi. Da mai gida ya shigo aka faɗa aka yi gaisuwa, da ya zauna ya dubi Koje ya ce, wannan fa wane ne? Koje ya ce, ni ne sarkin labarai. Yau kwana na 10 a nan garin. Kaji safara ta ka kwaje yadda ake biya na, ko kana iya saye? Mai gida ya ce, to faɗi mu je. Yau Allah ya gama ka da gamanka. Koje murmushi ya ce, to sai dai mu ce Allah ya gama kowa da gamansa. Sa'an nan fa Koje sarkin labarai ya tsinke, ya yi ta zuba labarai, baya ko kafi balle aya. Da ya faɗi kamar 30 sai ce mai gida, biya waɗannan tukun, sa'an nan ji ƙarfin ci gaba da waɗansu. Mai gida ya ce, ƙara dai. Ya yi ta zubawa har Allah ya sa ya gaji. Da ya ƙare zuwa magariba sai mai gida ya ce, to duk kai labarurrukan ka ashe ba su fa a ba da su daga safa zuwa magariba ba, har ake kiranka wani Koje sarkin labarai. Kuma ya ce masa, to gobe ka zo da kai da abokanka duka, ni kuma in baka labarin abubuwan da na yi a duniyan nan, har Allah ya sa na samu arzikin da ka gani. Mu gani, na yi ƙoƙari na gajarce labarin ko ma ƙare cikin kwanaki 10. Koje sarkin labarai ya duka ya yi bankwana, gari na wayewa, sai ya taho ya zauna yana jiran mai gida. Can zuwa fitowar rana ya fito. Mutanen da ke zaune a zaure suka yi masa barka da kwana. Ya haye kujerarsa ya kame, ya dubi Koje ya ce, kunnen ka nawa? Koje ya ce 2. Ya ce, to ƙara na 3 ka sha labari. Koje ya ce, to madalla. Na farko dai, in ji mai gida, sunana Alhaji Imam. Ubana kuwa wani babban malami ne na sarkin Sudan, sunansa Malam na bakin kogi. Sai dai ya kai dattijo har ya fara tsufa, ba a taɓa kokari a gidansa ba. Abin ya dame shi kwarai. Ga wagagen littattafai tuli ba mai gado, amma ko da yake malamin nan ba shi da ɗanasa na cikinsa, yana da wani agola, shaiɗani ana kiransa saƙinmu. Komai uban nan nawa ya masa, uwar ba ta godewa, shi yaron ma baya godewa. Ana nan zaune dai haka, yaro ya girma ya zama jarumi. Bayan shekaru 15 ya zama barde sadauki. Da ya ga dai yayi karfi sai fara fita kauyuka yana tara hanya, yana kwace kayan mutane. Malamin nan yayi ya hana shi yake, saboda haka sai yasa aka daure shi. Bayan ya kwana 3 cikin turu, malamin ya ce a sake shi. Da aka sake shi ya dawo gida da bacin zuciya, amma yayi damo, bai ce kowa komai ba. Dare na yi ya ɗauki takobinsa na yaƙi, ya shiga turakan malamin, ya murɗe masa kai, ya ɗauki gawar ya sa a cikin likafani. Da gari ya waye, ya tafi ya gaya wa sarki, ubansa ya cika da daddare, ya ce wai ciwon ciki ya tarnike shi. Aka tare aka yi jana'iza aka watse, mata suka yi ‘yan koke-kokensu na al'ada suka bari.
ana nan bayan 'yan kwanaki da rasuwar malamin sai Sakimu ya mafarki ya ga malamin a tsaye, sai ga wani ɗan abu kamar ɗan dabino ya fito daga zakarin malamin, sai ya ga abin nan yana ta girma har ya kai kamar zaki. Da ya kai haka sai abin ya faɗa masa ya kashe shi. Wannan mafarki fa ya dugunzumar da ransa, da gari ya waye ya tara malamai don su masa duba. Dukkan malamai kowa ya dukufa ya zana ya shafe, ya zana ya shafe. Daga nan sai babban sai ya ce za a haifi wani yaro a gidan nan cikin matan tsohon nan da ya rasu, shi ne zai kashe ka. Sakim ya ce ko da yake ni ban iya haddi ba, wannan ƙarya ce, mai gidan nan bai taɓa haihuwa ba, kuma ko ya taɓa ku ɓace min da gani bokayen wofi. Ko na malami ya kakkaɓe hannunsa ya tashi zabu-zabu don kunya. Da tsakar dare Sakim ya tashi ya kulla wannan ya kwance, yana ta juyayi da zuciyarsa yana cewa Allah abin tsoro, malami abin tsoro. Abin da ya fi kyau sai in hallaka matan nan 4 duk masu takaba, don kada maganan masu dogayen gemun nan ta zama gaskiya. Saboda haka ya samu guba, ya yi ta ba su ɗaya da ɗaya suna mutuwa, ana cewa bakin cikin rabuwa da malamin ne ya kashe su. Amma ni tsohuwata dama ba ta garin, ta rasu tsohona iyayenta suka ɗauke ta suka mayar da ita kawai da suke. Saboda haka ita ma Sakimu bai kyale ta ba, sai ya aika wani bakin bawa nasa har can kawai, ya umarce shi ya san yadda zai ya sace ta ya kai ta da ya kashe. Cikin dare bawan nan ya yi sirji, ya je sace ta, ya rufe bakinta, ya ja zuwa bayan gari inda ya ɓoye dokinsa, ya aza ta kuturi, ya yi dawa da ita, ya yi ta kutsawa cikin daji da sukuwa har kusan asuba, sa'an nan ya tsaya. Ya ɗauki takobi zai kashe ta, sai ya taka wutsiyar wani kumurci ya sare shi, nan ya faɗi ya mace, doki ya dawa da gudu. Uwar tawa ta rasa gabas, ta rasa yamma, ta kuma firgice, ta tambayi hanyar koma gida. Tana cikin tafiya kwanci tashi har ta kawo nan kwanta gora. Ashe ita ce Allah ya ba shigar ciki na yau wata 2. Kwanci tashi ciki yayi girma, aka haife ni. Ta haife ni nan gidan limamin garin, aka samun suna Alhaji Imam. Abin da yasa aka samun Alhaji, da rana Hajji aka haife ni. Abin da yasa kuwa aka samun Imam, dan limamin garin bashi da ɗa bashi da jika, saboda haka yace ya samu ɗa. Har samun Imam, wato liman na 2 bayansa. Wannan tawa kuwa ana ce mata ya kututu. Da ta yi 40 aka ɗaura musu aure da liman. Ina nan har na samu shekaru 12. Liman yayyayi da ni in yi karatu na gagara. Gani na girma ban san ko alif ba. Duk da haka ya mai da ni ɗansa sosai, baya yi min wata muguwa harara balle fa ya doke ni. Ina nan wata rana an taso daga Juma'a, sai na ga liman babana ya dawo gida, idanu sharaf-sharaf da hawaye. Na tare shi da kuka na ce baba lafiya, ya kada baki ya ce ina fa lafiya, yau sarki ya muzanta ni cikin taro. Na tambaye shi dalilin haka ya ce wai dan yau ana cikin fadanci. Ya ce ɗan Rima ba shi da lafiya, sai a kwantar a tayar. Ni kuwa na ce na ji an ce da za a samu ruwan bagaja a wani gari da mutanen garin nan duk sun huta da mashasharar zamani. Daga wai na faɗi ‘yar wannan, sai sarki ya harzuka, ya ce wai ba'a nake jan shi da ita. Ya ce wai in ba shigantaka ba da shakiyanci da na saba, ina na taɓa ganin wanda ya samu ruwan bagaja a duniyan nan. Ko da na ji baba ya ce haka, sai raina ya ɓaci, hankali na ya tashi. Da komawa ta gida sai na ɗauki ‘yar sandata na shiga gida, na nemi gafara ga iyayena, na ce za ni yawon duniya. Na fita garin ta kofar gabas don neman sa'a kaɗai, ba don na san inda zani ba. Na kama hanyar Tambutu, ne ta tafiya. Bayan na yi tafiyar kwanaki 70, ran nan sai na hangi wani dutse cikin kungurmin daji. Sai na ce a cikin raina, bari dai in je wurin dutsen can, wataƙila ko na samu ruwa in ɗan haɗiya. Na ta sama dutse haikan, ko da na isa gindin dutsen sai na ga wani babban kogo, ne tsammani ba a rasa ruwa cikinsa, saboda haka na kutsa kaina ciki ne ta shiga. Can na yi zurfi da tafiya, sai na ji an ce kai mutum ko aljan. Da jin haka sai na kaɗu hanta ta ɗauki rawa. Ne ta maza dai na ce mutum ne.
daga nan fa sai naga wani tsoho ya taso min tukub da shi, yana da tasbaha a hannunsa, ya tambaye ni labari na kwashe masa duk tun daga farko zuwa ƙarshe. Ko da ya ji niyya ta tan ɗebo ruwan bagaja ce, sai ya ƙara mai tsanani ya ce, ƙarya kwakwata sha ƙarya ɗan samari, wannan jawabi nasa ya tsinke ni. Da na ga ya natsa na ce, baba, kai mutum ne ko aljan? Abin da ya sa na ce masa haka, dan na ga su mata kawo masa har ga kirji. Ya amsa min ya ce, ni mutum ne ɗan uwanka, shekara ta 70 a nan ina ibada, ban taɓa ganin wani mahaluki ba sai fa kai yau. Ya shiga bani labarinsa, da labarin garinsu, da danginsa, kwamfa ashe babana ne wallima. Ko da liman ya rika bani labarinsa yana cewa, ya bi uwa duniya, ba a san inda yake ba ma. Da ya gama ni kuma na bayyana masa kowane ne, sai muka rungume juna muna kuka dan murna. Ya tambaye ni labarin gida duka, na tsuguna na kwance masa bakin jaka. Na kwana biyu nan gunsa na huta, ina cin 'ya'yan itatuwa domin su ne abincinsa. Bayan mun saba da juna, na ce masa ya buga min ƙasa ya gaya min labarina da labarin niyyata. Ya bugi ƙasa ya ce, ruwan bagaja dai akwai shi a duniya, amma yana hannun aljanu, karewa ma ba shi a bisa ƙasan nan da muke takawa. Da ya gama labarinsa na ce, to tun da dai akwai shi a duniya, sai dai in mutu wurin nemansa. Dan liman ba shi ya haife ni ba, ba zan bari a kunyatar da shi ba. Bayan na yi kwana 70 na tafiya, sai na isa Tambutu, na yi shiri irin na fatake, na isa gun sarki, na ce ni falke ne, kayana suna baya, za su zo bayan kwanaki 3. Abin da ya sa na ce haka, dan na baro waɗansu shanu ne a baya na wani falke. Ka san tafiyan mara wuri sai cin zango, saboda haka na wuto su. Kullum da yamma sai in samu taro in sayo miya, in bi ƙofar gidana da na sauka in warwatsa ko ina. Abin da ya sa nake haka, dan ina da wani aboki ne a tajiri. To ko da yaushe ya zo gani na da maraice, idan zai zauna mu gaisa sai in ce masa kash, yara ku sun ɓata gun da miya. In ya juya yamma, in ce nan ma duk miya ce, in ya juya kudu ko arewa, nakan ce ai nan ma duk sun ɓata shi. Wato dan ya ce lalle ni mai arziki ne, dukan almajiran garin ni ke ciyar da su tun da na zo, alhali kuwa da kyar nake ci da kaina ma. Abin ikon Allah sai ku suka fara tsammanin haka. Na ci bashi gunsa kamar na rabin jaka. Kullum sai in te masa roman bakar na cewa idan shanuna sun zo ba zan sayarwa da kowa ba sai kai. Ya kama kowanne ya karya yadda yake so, da ni ne da abubuwana. Da aka kwana kamar 3 ba su zo ba, sai ran nan ya ga waɗansu fataki. Sai ce mu tambaye su labarin shanunka. Na ce haka nan ne. Na tunkare su na ce, shin kun baro waɗansu shanu masu yawa nan baya? Suka amsa suka ce, gobe suna isowa. Wato shanun can da na baro fa suka gani. Da na ga dai idan sun iso gobe, ƙaryata ta ƙare. Sai na tafi gidan attajirin nan na ce, ina son fan 50 kafin su iso da safe a yi ciniki. Nan da nan ya bani, wato jaka guda kenan. Na fita. Na bi wata hanya shararra na yanki daji. Bayan na yi tafiyar kwanaki 41, sai na isa wani gari wai shi Saburi, wani babban birni ne, amma duk garin jahilai ne na inna lillahi. Ba wanda ya san ko alif, sai ni fa da na isa yau. Ni ko ban san komai ba cikin Alkur'ani, sai wata aya da nake ji malam na ja kullum in yana ashan wai ita mudahammata ne. Da zuwa na samu wata doguwar tasbaha, na nufi wajen sarkin na ce ni malami ne. Ya ce daga ina? Na ce daga ƙasashen Larabawa. Da sarki ya ji haka ya murna da zuwa na, ya ce to ina za ka? Na ce nan na zo. Kullum ina mafarki da ƙasan nan ana gaya min in zo in riƙa yi muku sallah, don za a sa ku aljanna ko duka domin adalcinka ya sarki. Da sarki ya ji haka ya tara manyan gari duka ya gaya musu. Na samu wata 6 cur ina yi musu sallah, ban san abin da nake faɗa ba sai mu da hammata ni ko yaushe.
duk yaran gari aka kawo su koya musu karatu. Bayan kwanaki kaɗan kowa ya haddace mu da hammata ne, wanda ya iya kwarai sai ya rika faɗi da irin muryoyi daban-daban, ko ya buɗe murya ko ya shaƙe ko kuwa ya yi wata iri daban, ya iya kenan. Bayan na yi watanni kamar 7, ran nan sai wani babban malami ya faɗo garin. Sarki ya ba shi labarin shahara ta ƙasar duka. Ka san malamai da san ƙure ‘yan uwansu, sai ya zo muka gaisa. Ni kuwa na tara kuɗi da yawa don sai abin da na ce ake yi a garin, har an mai da ni kamar gunki. Da malamin na ya zo muka gaisa sai na ce, ya sunanka? Ya ce, sunana Malam Zirke ɗan Muhammad. Kai ya sunanka? Na ce, Malam Alhaji Imam, malami uban malamai. Da gari ya waye aka je gun sallah, ya ji ban iya komai ba, sai fara sara na wurin sarki yana cewa a gwada mu da shi a ga wanda ya fi. Sarki ya ce, a'a, Malam Alhaji Imam fa baya shafuwa a ƙasar nan duka. Zirke ɗan Muhammad da ya nace da tambaya don a kunyata ni a yi min dariya. Rannan sarki ya kira ni ya gaya min duk abin da malamin na ya gaya masa. Da na ji haka sai na ce a raina, yau fa ƙaryar maza ta ƙare. Sarki ya ce, ban ji ka ce komai ba. Na ce, ina tuna jahilcin yaran almajirai ne masu ja da manya. Lalle dai ƙaramin sani ko kumi ne. Na ce, sarki ya aika a yi shela gobe da safe, yaro da babba kowa ya zo a taru a yi ƙure. Da sarki ya ji haka sai ya ce, riƙa min nan malami uban malamai. Da gari ya waye duk aka taru. Sarki ya aika aka kirawo ni, na zo na zauna tsakar taro. Ina nan zaune sai ga yara 3 da tsibin littattafai. Na ce, daga ina kuka fito? Suka ce, daga masaukin Malam Zirke ɗan Muhammad. Jim kaɗan sai ga malamin ya taho, tap tap tap, aka ba shi buzu ya zauna. Ga jama'a makil. Bayan mun gaisa da shi na ce, waɗannan littattafan su ne ka kwaso? Waɗannan littattafai ne to. Ya ce, akwai attaura, akwai zabura, akwai linjila da alkur'ani da samarkanda da lawali da sani, waɗansu ba na ko iya tuna sunan nakinsu, ban taɓa ji ba ma. Da na ji haka na ce, ab, duk waɗannan baka haddace su ba tukuna, sa'an nan kake son jayayya da ni? Ya dube ni ya murmushi. Sa'an nan na ce wa waɗansu yara, ku kau da su can gefe, mu da ka za mu yi. Ina amfanin sanin littafi kawai, karatun aku. Aka kau da su waje ɗaya. Bayan an nutsu, an yi shiru, na share ƙasa sai ka ce mai shirin hajji. Na zana wata alama, na dubi Malam Zirke na ce, menene wannan? Ya ce, nun ara ce. Na ce, haba sake dai. Ya ce, ra. Na ce, haka ake ra a gidanku? Ya ce, lam'ara ce. Na ce, wannan makarecin malami ne ya koya maka. Da ya ƙara tsince-tsincen baƙaƙensa na alƙur'ani masu kama da wannan alama. Na ce, ƙarya yake. Da ya ce ya bani gari sai na ce, kuma tso ku gani. Sa'an nan na dubi mutane na ce, wannan ba ra ba ce, ba lam'ara ba ce, ba nun'ara ba ce, tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilai suka dubi zane na suka ce, haka nan ne malam, haka nan ne malamin malamai, haka ko tsayuwar wata yake. Na dubi Malam Zirke na ce wa yara, ku yi masa eho da tire. Suka bi shi eho eho. Daga nan ko ta kan littattafansa bai biya ba, wajen gari yara na jifa, ya tsere da kyar. Ka ji rabona da wannan malami. Bayan na ƙara 'yan kwanaki sai na isa wani gari mani'imci, wai shi Yamel. Ko da na fuskanto garin sai ne ta jin ganguna da kalangai suna tashi, su kakaki da fare da algaitu sai busa sake. Shagali dai ba kama hannun yaro. Ina tafiya sai ga wani yaro yana gudu za a shurin biki. Na kira shi na ce, kai samari, yau garin lafiya? Yaron ya ce, ɗan mori. Na sarki ne aka kawo mata yau. Na ce, daga ina? Yaron ya ce, ya sarkin Karyatun Na'im ce aka gama su. Ko da na shiga garin ban ko zauna ba sai kofar fada wajen da ake biki. Na shiga biki ne ruwa ne tsaki, kamar ƙanina aka sa a lalle. Nan da nan duk na shahara ga maroka suka tambayi sunana. Na ce, Alhaji Imam.
ana biki da dala-dala, amma ni da fam guda nake yi. Wannan shagali da na yi ya sa sarki ya maraba da ni, muka yi abota da ɗan sarki, dare kaɗai shi ke raba mu. Gaisuwa ko ina daga gidajen fadawa da attajirai da malamai da sauran manyan gari. Da haka fa duk na azama cikin ƙasar. Saboda haka wuri na masu laifi ma suke zuwa suna kamun kafa, masu son sarauta gare ni suke neman ta. A kwana a tashi sai ne gaba zuwa Sasa. Da shiga garin sai Allah ya mun gamo da katar, na sauka gidan wani kwara mai sulai. Na kama kaina sai ka ce wani mumini. Da kwara ya ga halina sai fara jana a jika. Bayan 'yan kwanaki kaɗan ya mai da ni yaransa, ya saka min al'amuransa duka, na shiga cikin dukiyar ina bindin-bindin. Ba na aikin fari balle na baki, sai dai ko da yaushe in wanke 10 tsoma 5. Sannu har na fara shiga dukiyar da barna. Sai in tara shagali a yi ta goge. Gogen yakan rika cewa, Alhaji, kada ka ɓata hajin taka, ni ko sai in rika cewa, ni na je ni zan koma. Na kafa bid'a a garin ko ina sai a zo don shagali ne take cire ni. Da kwara ya ji haka sai fara kokarin yadda zai kama ni ya sa a daure. Ya haƙa min wannan tarko in kubuce, ya haƙa can in kubuce nan. Da ya ga haka ran nan sai ya aiko a gaya min ya mutu. Aka zo aka gaya min, aka rarrashe ni in je in gani, dan ba shi da ɗa ba shi da jika sai ni. Ni ko na san halin kwara da wayo, ban da yake ta mutane ba, sai na tafi. Aka ce ga ɗakin can, ko rufe shi ma ba yi ba, sai na zo dan ni ne ɗansa, na leƙa ta taga, sai na gan shi kwance baki buɗe. Shi ko abin da yake so in shiga ɗakin ya kama ni. Ko da na dube shi da kyau, sai na tabbatar ba mutuwa ya ba, sai na ce Allah sarki, amma ban yi tsammanin ya mutu ba. Wanda ya kira ni ya ce, subhanallah, dan me? Na ce, dan naji an ce kwara ba sa mutuwa da baki buɗe sai a rufe, to ga wannan kwaran nasa a buɗe yake. Da kwara ya ji jawabi na sai ya rufe baki, wai dai in yadda ya mutu, sai ka ce ni gaula ne. Ashe wanda ya mutu ya taɓa motsi, balle har ya rufe baki. Ko da naga haka sai ne waje, da naga dai zama bai same ni ba sai ne gaba. Ina tafiya cikin daji sai naga wani bakkauye da jaka ɗaya ba sule ɗaya da kwabo 5. Ne ta tambayarsa, dai ya gaya min labarin yadda ya samu kuɗin da yadda ya kashe sule 1 da kwabo 5 ɗin nan. Da zai tsaya ratse sai ya bani rike masa, wai shi ga abokin tafiya. Da daddare na kawo alkali waɗannan, na koma na shiga shagali da sauran. Rannan na fita waje garin shan iska sai na tsinto wani murjani, ashe na 'yar sarki ne aka sace ya faɗi. Na kawo kasuwa sayarwa, ko da aka ganna sai aka kama ni, aka kai ni gidan alkali. Na yi juyin duniyan nan, aka ce ni na sace shi. Aka yi mun bulala 20, aka kai ni gidan yaro wata 3, na tarar da bakauyen can da newa rikicin kuɗi, na sa aka ɗaure shi shekaran jiya. Ko da muka yi arba ya ce, Allah sarki, alhaki kwaikwayo. Aka gama kafafuwan mu tare aka ɗaure, na dube shi tun daga ƙasa har bisa, sai na ga yayi kama da malam Zirke dan Muhammad. Wancan da na sa aka yi wa tire a Saburi, garin jahilan nan. Na tune shi da magana ran nan, ya ce, haba, tun da ni ma nake sansana kai ne. Muka ba juna labarin rabonmu, muka yi ta duban juna da abin, sai an bato. Bayan wata 3 aka sake mu, da muka huta kwana 2 sai muka yi shirin zuwa ƙasashen rasu tare da shi. Ya zama kuma abokina. Muna cikin tafiya a daji, sai wani mahaukacin raƙumi amale ya biyo mu baki buɗe. Muka sheƙa wurin wata itaciya muka hau, shi ko raƙumin ya tsaya nan gindin itaciyar nan yana jira wai sai mun sako ya tasan mana. Muka rasa yadda za mu yi tun da safe har azahar, gashi kuwa cikkunan mu suna ta kiran ciroma. Can zuwa al'asar sai naga waɗansu fulani za su tafi yawon sharo. Da dai na hange su kan hanya sai na ce, kai masu tafiya uwa ku, ka san ba fulace, kan bakin rai. Daga can kuwa sai suka nufo mu da gudu, wai su ji dalilin da yasa na zage su. Da dai raƙumin nan ya kyalle ido ya gansu,
bai sake koma ta kanmu ba, sai ce da ku aka gama mu. Kowanne ya ranta suka yi dawa, mu ko muka sako muka yi tamu hanya. Ga mu nan sai birnin Ras, Zirke na can yana kalle-kalle har na ɓace masa, ka ji rabuwata da shi. Na yi gaba na shiga jirgi, na nufi Alkama neman abin da ya rabo ni da gida, wato ruwan bagaja. Da muka sauka a wani tsibiri don mu huta, sai na tafi yawon shan iska. Jirgi ya tashi, aka bar ni anan ni kaɗai. Bayan sun wuce na tashi da tafiya, ina neman wani jirgin in bi su. Ina bin bakin teku sai na tarar da wani mutum a zaune, na dube shi da kyau, ashe dai Malam Zirke ne dan Muhammad. Da naga haka sai na ce, Zirke dan Muhammad. Sai ya amsa ya ce, himma dai dan shehu. Muka tafa ya ce, wallahi tun da ka zo na gane ka. Muka ba juna labarin rabonmu. Bayan sadonmu sai muka ci gaba da tafiya, har muka isa wani gari, muka tafi fada. Sarkin garin ya sa aka yi mana masauki muka sauka. Rannan sai da na bari sarki ya fito daga masallaci, sai na kama Malam Zirke da bugu, bai san hawa ba bai san sauka ba. Sarki ce, kai lafiya yau kake dukan dan uwan naka? Nace ina fa lafiya, tunda yake zagin ka. Ni ko kowane ne ya zagi sarkin duniya kamar ka, ai ba zan kyale shi ba. Sarki ya ji daɗin kalamina, ya sa aka kori Malam Zirke da duwatsu. Ta haka fa muka rabu da Malam Zirke. Da naga sarki ya sa an yi wa ɗan uwana wulakanci haka, sai na fara jin tausayinsa, amma daga baya naga dai ba shi da kaico. Abinda mutum ya shuka shi zai girba, in hairan in kuma sharran. Na shiga cikin ruwan bagaja, amma ko wanda ya taɓa jin labarinsa ban samu ba. Da naga haka sai na sallami sarki, ya bani kyauta. Na yi niyya na tashi sai wani gari, wai shi ɗan Dago. A can na samu wata yarinya, ‘yar wani malami, ana ce mata Jamilatu. Ka san na da rigima sai na shiga biɗa aure. Muka shiga kai toshi, yarinya kuwa bata fidda wanda take so ba. Kai muka yi ta caca kuɗi. Ran nan fa sai na je na gaya uban, na ce ya kamata yarinyan nan ta fidda wanda take so kowa ya huta. Da ya gaya mata sai ta ce wa uban, bayan kwanaki 3 baba, ka je ka gaya wa kowanne daga cikin masu neman auren nan nawa, ka ce ciwon ciki ya tarnake ni jiya da daddare har na yi ajali, mu ji abin da kowa zai ce daga cikinsu. Uban ya ce to. Bayan an kwana 3 ran nan sai je gidan guda ya ce, wane, ai Jamila ta je ta rasu, ciwon ciki ya tarnake ta har ta mutu. Ko da ya ji haka sai ya ce, ai maganin ku kenan. An ce ku yi mata aure, san sata ya hana ku. To ta mutu, ba mai tuna ta. Da tsohon ne ya ji haka ya haura takalmansa ya gaba, yana matsa-matsan hawayen ƙarya, ya nufi gidan ɗayan, ya gaya masa haka. Shi kuma da ya ji haka sai ya ce, maganin mai ruwan ido kenan, ku je ku binne ta. Tsoho ya sa kai ya fita, ya nufi gidana. Ko da na ji wannan jawabi sai na shakkar mutuwan nan, ko da yake na san ikon Allah ya da haka. Nan da nan sai na ɓarke da kukan ƙarya, na ruga na sawo tufafi na nufi gidan, ina matsa-matsan ƙarya. Da na isa gidan na tarar da ita a kwance, sai na rungume ta na salati. Da ta ji haka sai ta buɗe ido, ta ce a ɗaura mana aure ta yi miji. Nan da na aka ɗaura mana aure da ita, aka sa ranar biki, aka shagali aka gama. Da mutanen nan da na kasa suka ga haka, sai suka shiga kyashi na ƙware da gaske. Da sun hange ni sai su shiga zagi na, mai tsinewa na yi, mai zagi na yi. To ni da nake bako, lalle sai in kame bakina. Shi ne yafi. Abu da ya tsananta, har suke makircin da suka kwace min matar, suka yi min magani na makanci. Duk yan abin hannuna suka ƙare, na rasa abin da zan yi samu abinci ma. Da dai naga abin ya kawo ga haka, sai na fara zuwa su, don tun ina yaro na iya. Ina da wani yaro wai shi armi, kullum sai jagora ta ya kai ni bakin teku, ya sa ni a jirgi, ya rika sa ko mata ina so. To ka san halin sabon makaho gardama.
kullum in mun tafi su da yaron nan in mun kai gaba sai ya ce min Alhaji mun kawo, in dan kada in ce na makance, sai in ce wannan wani irin magana banza ce, yan na gani nan ku dilim nake. In yaron nan ya ce mun kawo sai in zage shi, in ce ya mai da ni makaho kenan ko, in ce masa ai ni ma na san mun kawo dan ina gani. In ya ce in shiga ko in sauka daga cikin jirgin da muke, sai in ce masa ai dama duk shirin sauka nake. Wannan wani irin yaro ne. To Allah ya zuba yaron na haƙuri, saboda haka baya ko ɓata ransa da wannan. Muna nan da shirin nan sai wani yaro ya zo ya ce yana so ya mun barantaka. Na ce to ashe malam Zarke ne, ban sani ba. Suka zama suna yi min hidima su biyu, ni kuwa ba ni da wata sana'a sai su. Komai suka yi min bana godewa. In sun ce mun yi hankali rami sai in ce shin kun fi ni gani ne? Da suka gaji da halina sai Zarke ya ce sai ya hore ni. A kwana a tashiran nan sai na ce musu saraka ne in je in so a wani tafki, wai shi tafkin Karuna. Da isowar mu suka ce mun kawo. Da na ji haka sai na ce musu a ko da ma na san mun kawo, kun dai mai da mutane makafi, ni ido na ciwo kaɗai yake. Suka dai kyale ni. Da muka shiga cikin tafkin muka gama su sai suka turo zuwa gefe. Da muka kawo tsakar tafki sai malam Zarke ya ce mu to sauka mun kawo. Ko da na ji haka sai na ce yau ga yaron banza, sun dai mai da mutane makafi. Ana son mun kawo. Sai na duro daga jirgi wayin fada ƙasa, da fadawa ta sai na nutse ne ƙasa. Abin ikon Allah sai na isa wani gida a ƙasan tafkin, na tarar da waɗansu irin mutane masu manyan kawuna. Ashe ƴan ruwa ne suka yi maraba da ni. Bayan na huta suka tambaye ni labari na, tun na kwashe na faɗa musu. Da suka ji haka sai suka ji tausayi na, suka bani magani, ido na ya warke. Sarki ya sa aka kai ni tudu, aka sa ni a hanya. A kwana a tashi har na kai wani gari wai shi Baku a kusa da teku. A nan na ga wani zabgegen mutum mai tsawo da sansa mai kiba yana cewa wa zai amshi sana in an yi kwana 7 in zo ya taɓa kaina. Ya yawo har ya gaji, ba wanda ya ko baɗa masa ƙasa, sai biyo ta masaukina. Ni kuwa kun dai san ni, tara'ara da dan faɗin kai, sai na amshi san na kai gida na yanka, muka sha dabge. Na ce komai ta banjan mai rabon ganin baɗi sai ya kai. Ya kurga ya ce in na kasa zai yanka ni, ya ba gunkinsa jinin. Sunan mutumin nan kuwa Zandora ɗan Zotori. Da na amshi san na tambaye shi labarin irin tsawonsa da ya wuce mun shar, ya bani labari wai ma a ƙasarsu wada ake ce masa, dan tsawonsa zira'i 70 ne kadai. Yace suna daga cikin kabilar Iwaja dan unka, wato wannan da ya zamani da Annabi Nuhu sa'ad da aka yi ruwan tufana. Labarin kakansu fa ba fake bane ga wanda ya san labarin ruwan tufana. Na ji haka na koma ɗaki na kasa bacci dan zulumi. Can an yi kwana 5 sai wata dabara ta faɗo min. Rana ta 7 tunda jijjibi sai gashi zalam na dube shi na ce wai zurmi. Mutane sun dafo shi dan su ga yadda zai cinye ni. Da yazo ya ce to fito, alƙawari ya cika. Sai na ce masa dakata kaɗan in ga lallabce wannan bangon ɗakin nan da ya tsage da damuna. Ya ce kai yaya ake ɗinkin bango? Na ce ai ba wuya a garin mu, leƙo ka gani. Sai cuso kai dan ya gani. Sai ne farat na taɓa kansa na ce a na taɓa. Mutane suka ce ya taɓa. Zandoro ya komo gida yana fushi. Kaji yadda muka rabu da Zandoro ɗan Zotori, sarkin tsawon ƴan adam. Da na kwana 7 ina tambayar tsofaffi da fatake labarin ruwan bagaja, ban samu abin kama ba. Sai na tashi na nufi Hindu. Da shiga garin sai ga malam Zurge. Da ganinsa na ce Zurge dan Muhammad. Ya juyo ya ce himma dai dan shehu. Muka gaisa, muka ba juna labarin abin da ya faru bayan rabuwan. Bayan mun yi kwana kamar 3 ran nan sai wani farawo ya je ya kashe babban bawan sarkin garin. Ya ja shi ya kai gefen kogin garin ya jefar. Asubahi ranar kuma malam Zurge ya nufi kogi dan yi wanka. Ko da isowarsa sai ya ganshi. Abinka da sarkin lalata sai ya sa bargo ya lullube gawar, ya ɗauko
ya nufi gidan da muka sauka. Duk gari ɗaya suka tashi daga bacci. Da zuwan sai tarar na bacci, sai kinkimi gawar ya kai ɗakina da nake kwana, ya sa a saƙo ya aje, don ni kuwa ban sani ba. Bayan an yi salatu sai na tashi na fito waje, ne alwala, na tafi masallaci na bi liman don neman falalar jam'i. Da aka ƙare, ne ‘yan warda na gama, na komo gida, na haye bisa gado, don taɓa ɗan ƙailula kafin rana ta fito. Ina nan sai ga Malam Zurƙe ya fito daga ɗakinsa. Da na ganshi sai na sako, muka yi wa juna barka da kwana. Muka zauna, muka shiga taɗin duniya. Can jim kaɗan sai na ga ya dubi saƙon da gawan nan take, ya ce, "Ab, wancan zanin da ka ajiye ba ka gudun gara ne?" Na ce, "Wanne zani?" "Ai, ni ba ni da wani zane can." Sai na tashi na nufi wurin. Na duba sai na ga wani abu a lullube. Na ɗaga, na ji ya fiye nauyi. Na duba haka sai na ga mutum, matacce an lullube shi duka. Ko da ganin haka, na san wanda ya aikata wannan abu gare ni. Da Zurƙe ga na yi sako sai ya ce, "Menene ka samu kake ɓoye min ne?" Sai na ga ya taso ya ɗauko mutum ya fito da shi tsakar ɗaki. Ko da ya duba ya ga mataccen ɗan adam a ciki, sai ya ja da baya ya salati ya ce, "Ashe Alhaji, har ka fara kashe bayan sarki kana kwace kuɗinsu ko? Ba abin da ya fi yanzu sai in je in faɗa wa sarki abin da kake yi. Ba zan yadda a zarge ni kawai ba, ban ci ba ban sha ba." Ko da na ji haka sai na ce a raina, yau fa ta faru ta ƙare. Na dubi Malam Zurƙe na ce, "Kai dai sakaran banza ne, wanda bai san ikon Allah ba. Jiya sarki ya yi kuwa, ya ce dukkan wanda ya same shi ya kashe zai ba shi jaka." Da Malam Zurƙe ya ji haka sai ya ce, "Me sarki yake so a kashe shi?" Sai ni kuwa na ce, "Ran da sarki ran gadin nan ya dawo ya tarar da shi ya shiga gidansa. Ko da sarki ya ritsa shi, ya sa a kama shi a kashe, kama ya gudu ya ɓoye, kaga Allah ya kama shi, in je in kwashi ƙarafa na a fala." Da Malam Zurƙe ya ji haka sai ya ce, "Ni na kashe shi, gawar ce nan zan kai wa sarki." Na ce, "A'a ƙarya ne." Ya ce, "Wallahi gawar nan tasa ce." Da dai na ga ya samu sai na ce, "To ɗauki ka kai, in ba taka bace kuma Allah ya isa." Malam Zurƙe na tsammanin abin gaskiya ne, sai na ɗaga mu ya nufi gidan sarki, ni ko na kwashe kayana na yi gaba, ka ji rabona da Malam Zurƙe kenan. Ran nan mun sauka wani zango, sai na ji ‘yan uwana fatake suna labari suna cewa tunda Allah ya halicce su, ba su taɓa ganin wanda ya kai wani wai shi Malam Zurƙe sakarci ba, ba su san yadda muke da shi ba. Da na ji sun ce haka sai na ce musu, "A ina kuka gaishe?" Suka ce, "Gari kaza," suka ambaci sunan garin da na fito. Na ƙara tambayar su na ce, "Dan me kuka ce ya faye sakarci?" Sai babban ya ce, "Ran juma'an nan wadda ta wuce muka je gaida sarki, muna nan zaune sai gashi da wani abu a bargo ya zo gaban sarki. Sarki ya tambaye shi lafiya, sai Malam Zurƙen nan ya buɗe bargo ya jawo gawar babban bawan sarki ya ce, "Ga wanda kake nema a kashe, na kawo maka shi." Sarki ya dubi gawa ya rike baki ya ce, "Dan me ka kashe shi?" Sai Malam Zurƙe ya ce, "Dan ka ce wanda ya kashe shi za ka ba shi jaka guda lada. Dan haka na sa kulki ne masa ƙum ɗaya jiya da asuba, bugu ɗaya tak ne masa sai ya faɗi." Ko da sarki ji haka, hawaye suka zubo daga idanunsa. Ya ce, "Wa ya gaya maka ka kashe shi?" Sai Malam Zurƙe ya ce, "Ai kai ye kuwa jiya da la'asar ka ce kana son a kashe shi dan ya shiga gidanka sa'ad da ka tafi ran gadin nan na kwanan nan." Da waziri ya ji maganarsa sai ya ce, "Mahaukaci ne." Ko da mutumin ne ya ji haka sai ya dubi wazirin ya ce, "Kai ne dai mahaukacin ba ni ba." Da sarki ya ji haka sai ya ce, "Ina bayi, ku buge shi sai ya mutu." Aka yi ta yin kwalkwali da shi ana tandarawa a siminti. Da sarki ya ga ya kusa mutuwa ya ce, "A kai shi rana ayar kafin ya farfado." Can zuwa la'asar ya farfado, aka kai shi gidan mahaukata, aka sa shi turu aka bankare. Ko da na ji haka sai kuma tausayi ya kama ni game da abokin yawon duniya ta. Na ce, "In ji ba a ce za a kashe shi ba." Suka ce, "A'a,
sarki ya ce lalle dai kansa ba lafiya bane, saboda haka ba za a kashe shi ba. Ina yawo a kasuwa ran nan ina tambayar labarin ruwan bagaja, sai naga wata yarinya nace zan aura. Ashe tana da miji, ba ta son sa ne kawai. Na kira ta muka shirya, tace in zo yau da daddare. Daren nan kuwa aka yi maraice da ruwa. Cikin ruwan nan mijin ya dawo, ta hura masa wuta yana kawan dandi. Ko da nazo sai na laɓe a ɗakin ina leƙen sai na ƴan soshe-soshe. Ashe kuma malam Zurke yana garin an sako shi. Ashe sun shirya ya zo daren ran nan ɗin. Ko da ya zo sai ya ganni ina leke, abinka da sarkin lalata, sai ya lallaɓo ya sungume ni ta baya jefa na ɗakin. Da mijin ya ganni kwaram sai ya ce me ya kawo ka, sai na mayan masa, wallahi turo ni akai. Zan ruga sai ya tashi ya kama ni, ya sa na ɗakin awaki ya rufe tare da su. Da safe ya kai ni gidan sarki, sai ni shawara a raina na ce, tabarma kunya fa da hauka kan naɗe ta, saboda haka na tsira hauka ƙarfi da yaji. Sarki ya tambaye shi dalili, ya gaya masa duka. Sa'an nan ya dube ni ya ce, ya sunanka samari? Na ce haka aka yi. Ya ce me kake nufi? Na ce haka aka yi. Kowace tambaya min sai in ce haka aka yi. Sai ce na san arana, in ba motsatse ba wa zai faɗa ɗakin wani ya ce wai turo shi aka yi. Lalle aljanunsa ne suka turo shi. Yasa aka kai ni gidan mahaukata aka sa a turo. Da wazirin garin ya ji labari ya ce ƙarya nake, lafiya ta lau. Saboda haka sarki ya taho gidan mahaukata bayan an kwana 7 wai dan ya jarraba ni. Yasa aka kira ni ya ce ina sunanka? Na ce mai yan gabas. Ya ce yau wace rana? Na ce juma'a. Ya sake tambaya ta wannan wata muke ciki? Na ce shawwal. Sai na ji fadawa na cewa ya tonu. Sarki ya sake tambaya ta ka san Allah? Na ce haba, wane ne bai san Allah ba? Ya ce ina yake? Sai na ce a raina ya kamata in yi shirme ko ɗan kaɗan, kada su ce dama ƙarya nake. Saboda haka sai na miƙe na nuna kashedi na sama. Nufi na Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ne ta tika rawa kaina a sama, sai mutane suka bushe da dariya. Aka ce lalle na motsu, amma na kusa warkewa. Sarki ce babu, ba hauka bane, wauta ce. Sai sallame ni. Wata juma'a bata dawo ba, sai da aka naɗa na sarkin wawaye, sunan sarautar kuwa wawan sarki. Na samu shiga, abin har ba a magana, ba a kulla komai a garin sai da ni. Ana nan ana haka ran nan sai babban ɗan sarki ya tara mu, wato manyan fadawa, ya ce yana gayyar mu mu je mu yashe wa iyalansa masai. Nan wato bai da kowa ya shiga gidansa ba sai mu yardaddun ubansa. Saboda haka duk muka dunguma muka je gidan muka fara aiki, kowa yana yi yana zubar da yawo dan wari. Ni ko ina ta waka, cikin wakan nan tawa nake zubar da yawo, ba wanda ya gane abin da nake. Da dan sarkin ne ya ga fadawa na zubar da yawo haka, sai zuciyarsa ta ɓaci, ya ce musu in kashin ya fi wari ku bar shi mana ku huta. Wacce irin shegantaka ce haka a sa ku aiki kuma kuna zubar da yawo? Da abinci ne sarki ya kawo muku, da yanzu kuna nan kuna hannu baka hannu ƙwarya. Da faɗan sarkin ne ya tunzura haka, sai ya tafi ya gaya wa ubansa abinda fadawa suka yi masa. Ya ce ni kaɗai ne ban zubar da yawo ba. Ya ce maimakon zubar da yawo in yi tsaki sai waƙa ne ta yi. Da sarki ya ji haka sai ya fusata, ya sa aka kira su duka, ya bi su da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ya sullube uwa da uba. Na kwace su da kyar. Wannan abin da na yi ya ƙara min girma ga sarki da yayansa. Da na ga dai na cimma mutanen garin na haka sai na ce kai, bayan ci fa zama an ce tsaye gumi ne. Saboda haka ran nan na tashi na je ga sarki na ce masa ina so in yi gaba kaɗan, amma ina dawowa bayan kwana 3. Na ba shi dukiyata duk ya ajiye min sai na dawo. In ko na ci gaba neman ruwan bagaja, wato abin da ya rabo ni da garinmu. Ina cikin tafiya har na isa wani gari mai girman gaske, wai shi Tegi. Sarkin garin ya maraba da ni, aka kai ni masauki na sauka. Ranar na zo fadanci sai na ji sarki na cewa kin zagi ya dame ni, baya ko bari na yi bacci.
Waziri ya ce saboda mai ranka daɗe. Sarki ya amsa ya ce, ai ka san tun watan jiya matarsa ta mutu, to tun daga ran da ta mutu har yau kullum baya bacci, da tsakar dare sai ya tashi yana waɗansu wake-wake kamar mahaukaci yana cewa da ma shi mutuwa ta ɗauka ta bar matar da ya huta. Da na ji haka sai na ce wa sarki, ranka shi daɗe, kana son a yi maka maganinsa? Sarki ce, iyi ƙwarai kuwa, in za ka iya. Na ce, to Allah ja zamaninka, na yi ƙoƙari in gani. Dare na yi da an tashi daga fadancin dare, sai na laɓa ba, na tafi shiyar sarkin zagin nan, na kutsa kai ɗakinsa na ɓuya ƙarƙashin gadonsa. Can da sarki ya shiga gida sai na ji sarkin zagi ya nufo ɗakinsa, yana wake-wake, yana nisawa, in ya tuno da matan nan tasa. Ta shiga ransa har ba iyaka. Da na ji ya nufo sai na shiru na ki motsi. Ya shigo ya kama gado ya kwanta, ya ki bacci dan bege. Can zuwa tsakar dare sai na ji ya fara abin da sarkin nan ya ba da labari da rana. Da na ji ya ce da ma shi mutuwa ta ɗauka ba matarsa ba, sai ni ko na shaƙe muryata na amsa masa na ce, saboda fatan nan naka aka aiko ni aka ce mu zo in ɗauki ranka, ka je ka iske ta. Sai na biyo shi, ko da ya ji haka abinka da jahili sai wubi ya tashi ya waje da gudu, ko yana tsammanin mutuwa ce aka aiko masa. Ran nan bai kwana a gidan ba, da gari waye sai taho yana ba sarki labari yana cewa jiya mutuwa ta koro ni daga ɗaki na, ban ko kwana a ciki ba dan na ruga ba da ta ɗauki raina. Da jin haka sarki ya san abin da ya faru, ya tuntsire da dariya. Daga nan sarkin zagi bai sake tuna da matan nan ba, balle ya beginta. Wai dan na ba sarkin zagi kunya haka, sai ya shiga tsanata, banda sara ga sarki ba wani abin kirki tsakaninmu. To ka san ban samu fada ba tukuna anan, sai na ga sarki ya so mu wulakanta ni, sai ne kamar baggarin tun da girma na, amma na tuna an ce komai aka yi wa ɗan halas sai ya rama. Saboda haka na ce ba zan tashi ba sai na ga iyakar sarkin zagi tukuna. Ina nan ran nan sai wani ɓarawo ya shigo gidan mai gidan da na sauka ya sata, ya tarar da mai gidan a farke, suka kama kokawa. Allah ya ba mai gidan sa ya tandara ɓarawon nan da ƙasa har kansa ya tsage biyu, nan ya mutu bai ko motsa ba. Da kuma abin da ya damu wannan mai gidan kenan, ya zo ya tada ni ya ce ina shawara Alhaji, gashi na kashe mutum. Na shiru kaɗan sa'an nan na ce ba komai, in ka iya kama bakinka. Ya ce ai ni na kashe shi, in faɗa mana. Ban tsaya wata ba, sai na sa ya ɗauki gawan nan, muka tafi wajen gari muka ajiye shi can, muka samo ƙotar wani gatari, muka komo gidan sarkin zagi, muka iske yayi rashe-rashe yana ta bacci. Na dubi mukamakinsa na aza masa kulki, muka yi waje da gudu, muka shiga gida muka kwance. Ni gida dai yana kallon abin da zai yi. Tun da tsakar dare na tashi ina bin gari ina wa'azi har safe, kowa garin ya ji na kwana hadisi. Tun da asuba mata masu zuwa rafi suka ga gawa a kofar gari, aka rasa wanda ya kashe shi. Aka je aka gaya wa sarki, sai wani cikin fadawa ya ce ai ku je na ji bakon nan alhajin nan wanda aka saukar gidan malam Muhammadu wan Inusa bai bacci ba, ya kwana yana wazi, ko watakila Allah ya sa ya ji wani motsi da daddare sa'ad da yake yawo. Nan da nan sarki ya sa aka kira ni, na zo aka tambaye ni, na ce ni na ji wani na faɗa da wani a bayan gari, har na ji gudan ya ce wa gudan tun da ka buge mun muke sai na kashe ka. Ni iyakar abin da na ji kenan, ranka ya dade. Da sarki ya ji haka sai ya aiki a gaya wa sarkin zagi ya zo don ya je ya gangami a kasuwa, kowa aka gani da muke kumburare a kamo shi. Da zuwa aka tarar da shi kwance da muke kumburare, aka zo aka gaya wa sarki. Nan da na aka sa dogare suka kamo shi, bai san hawa ba bai san sauka ba, zai yi magana ba baki. Sarki sa aka ɗaure shi,
shekara ɗaya don ba shaidu. Da na gade na yi ɓarna ƙwarai a wannan garin sai na tashi na nufi wani ƙauye kuma na sauka. Ne ta neman ruwan bagaja ban samu ba. Ina yawo ran nan cikin daji sai na ga wani ba ƙauye na faɗa da ɗan uwansa. Ina kawowa sai na ga guda ya sa kulki ya fyaɗe guda ya mutu. Da na ga zai ruga sai na ce tsaya ina zaka. Ai sai na kai ka wurin magaji tuku. Ya ga zan tona masa asiri sai ya faɗi yana min afi yana cewa in yi masa sutura rufa masa asiri. Da na ga da ya firgita sai na ce masa nawa za ka bani in rufa maka asiri. Ya ce na baka shanu 10. Na dube shi ne tsaki na ce ran nawa zan sai maka shanu 10 to albarka. Kaka da har ya kai ga zai bani shanu 20 na yadda da haka. Muka je riga ubansa ya keɓe min shanu 20 ya bani. Na koro zuwa gari. Na ce siyo su ne. Na naɗe gawan nan na iso da ita gari. Na kai ɗaki na aje. Can da tsakar dare sai na tashi na tafi gidan Malam Zurke. Shi bai san ina garin ba amma ni na san yana. Har na bincika sana'ar da yake aka ce mun sata. Saboda haka na ce madalla. Ina nan boye sai na ji ya ce wa matar za ni buɗa. Ita kuma ta ce to Allah ya bada sa'a. Fito sake da wuya sai na koma gida na dubi gawan nan na ɗaya sarai kamar wata hajja ce. Na ɗauko na nufo gidan ɓarawan. Da isuwa ta sai na ce wa matar Zurge zo karɓi na dawo. Ina sauri zan koma. Ga waɗansu fatake can a zango. Ta taso da rawar jiki ta karɓa ta ce to yi maza ka kwaso duka. In ma da tufafi da tabarmi duka na ɗo. Na fito na nemi wuri na maƙe don in yi dariya. Can kusan asuba sai ga mai gidan ya komo tip da faɗo wasa ɗaki sai ce kai yau Allah ya so ni da waɗansu ƙwara sun harbe ni da bindiga ban samu komai ba yau. Da matar ta ji haka sai ta ce ai wannan ma abin da ka kawo ya isa. Ya dubi damin kaya ce lalle ya isa kawo mu ga abin da ke ciki mana. Ka san abin miji da mata ya tsuguna ya fara shara mata ƙarya yana yaban kansa yana cewa tsakanin katti 12 na ɗauko shi. Ko da naji haka sai na ce a raina ya kamu. Suka kwance sai ga mutum a ciki matacce. Su duba haka sai suka gane yaran. Kashe ma sunan yaron ɗan giwa. Dan wani mayaki ne na nan unguwar wanda ake ce masa giwa. Ko daga nan haka sai Malam Zurke ya ce wallahi na rantse har da ubana ba ni na kawo miki wannan ba. Ita kuma ta ce to wane ne in ba kai bane. Ga har ka ce tsakanin mutum 12 ka ɗauko shi. Nan take sai gardama ta murtike har da buge-buge. Malam Zurke yana cewa ƙaryar matar take yi, matan na cewa shi ke ƙarya. Gari na wayewa sarki na jin labari, nan da na ya aiko aka ɗunguma da su. Daga dare na samu labari Zurke ya yi laye zana ya tsere. Na zauna a wannan gari ne kwanaki da yawa. Ran nan da na tashi na tura sai birnin Manta inda Zurke yake. Na koyi sa'a ran nan kasuwar garin ke ce, saboda haka da isuwata sai na nufi kasuwa. Na tafi wurin yan fura na saya sai wata mace ta taka min hannun riga. Zan yi magana ta zage ni, ta ce wai lebar fa ba wanda ya fi shi izza. Na dubi matar da ta ce min lebar. Naga ko tsarar kanwata ma ba ta yi ba na ce ni ba zan yi da ke ba sai da mulki. Ta dube ni da fushi ta ce ƙarya kake. Malam Zurke ya fi ka. Kada ka gama kanka da shi. Ko da naji haka sai na san ashe Malam Zurke na garin. Wato maganan macen nan ta sa na san ita matarsa ce. Saboda haka na ce mata gobe da azhar in ba ƙarya ba mijinki ya tare ni a daji. Ta ce to zan gaya masa. Malam mai son sayan fada ina ga ya tarar da shi a gida. Azhar nayi sai yar sababin nan ta zo gidana tana zagi tana cewa tashi mana muje dajin. Nace muje ina zo. Ita kuwa ta turare mai gidanta da karerai har ya tashi ya bi kulki ya nufi dajin tare da ita.
ana jira zo a yi abin da za a yi. Da na ga sun wuce sai na nemi shuni na shafe fuskata, na nemi wata ƙotar gatari na saba, maimakon in bi ta hanya inda ake tsammani sai na hudo musu ta baya daga daji, ina tafa ina zage-zage. Da suka hange ni sai matar ta ce ga wani mahaukaci can tafi. Sai na ji mijin ya ce ina yake, ya juyo wajena yana kyakkyafta idanu. Ko da na ga ya sha jinin jikinsa sai na matsa ina zage-zage, na takawa matar kafa, ta dube shi ya kau da kai. Na dubi matar nan na kafe ta da mari har sau 3, mijinta bai tanka ba. Sa'an nan na ce ku kwance kayan kun gani, suka kwance suna rawar jiki. Muna haka duk dariya ta turnike ni. Zan dawo in bar su sai na tuna da wani abin dariya wanda zan sa malan zurke yi min dan tira ranar da muka sake gamuwa in yi dariya abin. Da na tuna da haka sai na juyo na koma gefen hanya na yanka kashi, na kira malan zurke din nan da shi da matarsa, na ce ki ɗauki kwano ki riƙe wa mijinki kiɗa, kai ku tsuguna nan ka raba kore kashi na kuda, idan ka bar kuda ya ci min kashi zan yanka ka. Na ce turan kai daɗe an gama. Ya tashi da rawar jiki ya sa hannu yana kore kuda daga kashi na. Matar ku ta ɗauki kwano tana ce masa kiɗa bisa kansa, ta ne masa waka wadan ya kare himma ga aikin da na sashi. Ni ko da na dube shi ya ta karkare ina kore kuda, sai na ga dariya za ta kwace mu, sai na ratsa daji na tafi. Ban san yadda suka kare ba, na koma gida ne ta dariya har ciki na ya ciwo. Dan ina gudun kada mu gamu da shi a garin. Da azahar sai na kwashe kayana ne gaba da ɗan ruwan bagaja. Ina cikin tafiya har na kai wani gari wai shi muska. Na sauka gidan wani malami wanda ake ce masa Daula. Dan ibadarsa har mutane sukan yi masa kirari suna cewa na malam ira masu kwana sallah. Malamin ne ya maraba da ni har ne abota da yaron gidansa wai shi ka dare kadai ke raba mu. Ranar mun raba dare da kaɗu mana hira. Tun ban yi bacci ba sai na ji tap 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 daga kofa. Na yi sako sai na ga wani ƙato ya shigo. Na tako wasa kofa sai na zaune. Ni tsammani ya ga na farka ya gudu sai na ga yaki. Da na ga haka sai na ce to ba ana yin ta. Da ya matso kusa da ni sai na tashi na ce maraba ga tabar ma nan ka zo. Ashe za ka zo ka ki gaya min tun da ranar da muka gama a kasuwa. Ne ta yi masa magana kamar na san shi. Da ya ga haka sai ya zauna yana tuna inda ya san ni. Ya juya waje na ya ce ina ka san ni? Na ce a ai tuntuna na san ka, bari ta kai ma duk danginka na san su, duk ku su ma sun sani. Na sha gamuwa da ƴan uwanka kwarai har sun tambaye ni labarin ka, ina cewa ban sani ba. Yau da daddare Allah ya nufa sai mun haɗu. Ya sake duba na daga ƙasa har bisa ya ce kai in ka san ni a sunana. Sai na ɗaga kai sama na ihu kwarai na ce ai sunanka Barau. Da ya ji na yi kuya ni irin wannan kuwa din sai waje mutane suka taru suka bi shi ya tsere. Ni dai ina nan kwance bisa kayana ban ko motsa ba. Da gari ya waye duk mutanen unguwar suka yi min dariya. Da na ga dai barayi sun dame ni da shigowa sai na ba unguwa na koma gidan wani sarkin gardin kuraye na sauka. Ina da babban dalilin da yasa na sauka gidan sarkin gardin nan. Da dai na ji sarkin gardin nan ya ce a bani ɗaki in sa kayana sai na ce masa a'a ni na fi so rika kwana da kai in dai kurayenka suna da takunkumi. Ya ce ab ai ni ma nan tare da su muke kwana, me yasa kake son kwana da kuraye? Na ce ai tun a garinmu nake sha'awar kwana da su, ai ma ko a gidan sarkin gardi nake barance da can ma, shi yasa yanzu na sauka a wurinka. Ya ce to madalla, ashe na gida ne. Barayin nan da suka dame ni tuntuni duk sun ga na sake masauki.
da iso wasu kofar ɗaki sai suka tarar da kurayen sarkin gardi a kwance duk basu gansu ba. Guda ya ce wa ɗayan, kai shiga ka rika miƙo min ni ko ina ɗaurewa. Ko da ya shiga ɗaki motsin sai ta da kurayen nan tsaye suka yi firgigi suna kaɗa kunnuwa, ga hanyar fita ba dama. Kurayen kowace sai gurnani take danganin wani a ɗakinsu. Da ɓarawon na ya ga haka sai tsorata ya fara kuka yana ce, kai tashi ka kama ɓarawo. Da na farka na gan shi sai na ga abin da ya faru, na ce a'a ni ban kama ɓarawo ba abin da ka sata mun, je ka abinka. Ya ce a'a wallahi ka kama ni, dan Allah ka tashi ka kama ni. Na ce a'a kai dai je ka abinka, in tafiya ka kawai. Muna cikin haka sai sarkin gardi ya farka, ya tambaye ni abin da ya faru, na tsara masa duka. Sa'an nan na tashi ne ta dankara ɓarawon nan kulki yana ta iyo, na ɗaure shi a baya na bankare shi, na nika tashi, na dubi idan na shafe da garin ya ta kuge har safiya. Da gari ya waye na dube shi tun daga ƙasa har bisa, sai na ga ashe malam Zurke ne. Da na ga haka sai na ce, Zurke ɗan Muhammad. Yoyoyo duk idanunsa sun yi jawar da tashi. Ya ce himma ɗaya ɗan shehu. Muka kwana muna dariya duk sa'ad da muka tuna. Na ba shi labarin matan nan da ta samu kai faɗa a kasuwa. Na tambaye shi ita, ya ce ai tuntuna suka rabu. Ya ce wai bai ba korewa kashin nan kuɗa ba, sai da magariba da waɗansu fatake suka zo bi su. Ko koyaushe ne ya tashi sai tsammanin ina nan na kallonsa, shi yasa yake tashi daga wurin. Yana gaya min shi Zurke ba bai taɓa ganin mata da jan faɗa kamar matan nan tasa ba. Ya ce wata ran ta jawo wani ƙato faɗa har ya mare ta, ko da aka mare ta sai ta ruga ta gaya masa. Nan da nan sai ya tashi ya sheƙa gaba zuwa wurin ƙaton nan da ya mare ta, da ya isa ya dube shi ya ga ya kai ƙato. Ko ina sai ya ce ya kamar matata? Ƙata ya amsa da fushi ya ce ni ne, ko za ka rama mata ne? Wai da ya ji haka sai ya ce wa katon, kara marin ta magani. Katon na ya dube ta ya share ta da mai. Da ya ga idanta ya karuwa yana kwalla sai ya sake ce wa kato, ha da gaske ku kake yi? Kara marin ta magani. Kato ya sake duban matan ya share ta da mari har ta faɗi baki na jini. Da ya ga haka sai ya ce wa matar tashi muje, Allah ya rama mana. Ko da suna koma gida tana kuka sai ya ce mata bari kuka, ai ko da kika ganni nan kamar ban ce komai ba, duk uwa nake masa ta cikin riga ba. Ta ji haka sai ta masa tsaki, ta yi ta bin gari tana ba da labarinsa. Ko yanzu akan ji yara suna labarin nan nasa, saboda haka ne suke ta. Ina gaya min wai yayi barka ba dan ya rabu da ita ba, da ta sa wata rana an kashe shi dan jan faɗanta. Shi kuma ke gaya min wani labari mai ban dariya, yana cewa wai wata rana ɓarawo ya shiga ɗakinsa da daddare yana tsammani yana barci. Da shigowarsa sai tasarwa gadon da yake kwance don ya sace rigar da yake sanye da ita. Ana kwafarin wata, ko da ɓarawon ya aza hannunsa bisa jikinsa sai ya buɗe ido. Da ɓarawo ya ga ya farka sai ya ce masa, na zo in gaya maka gayya ne gonar sarkin noma. Wai dariya ma ta hana shi ɓarawa. Kai mun sha abu duniyan nan, ka san kayan zalunci ba shi albarka. Nan kuɗinmu suka ƙare sarai, muka tashi daga wannan gari muka kama hanya sai ga mu a birnin Nasarawa. Nan muka rabu da Malam Zurke, ya ce shi zai yi gaba sai Allah ya saki tara mu inda rai. Na tafi wurin sarki na sauka, na buɗe wani masallaci na kame, ba na komai sai jan tasba. Duk garin aka yi ta kamun sadaka abinci iri-iri, sai in taɓa ko loma biyu in ke ci. Dama na yo guzurin katon buhu cike da nakiya da gurasa, shi nake ci kullum. Abin da yasa ba na cin abinci da ƴan garin suke kawo min sadaka, so nake su mai da ni waliyi ne, su rika girmama ni. Bayan kwanaki kaɗan kuwa suka so tsammanin hakanan ne, kowa ya kawo abincin sai ya ce in sa masa ko loma ɗaya ne
don ya samu tubarrakin hannuna. Haka ne zamana a garin nan abin girmama. Idan za a yi wani abu na addini kamar su sallah sai su ce in shige gaba, ni ko ka san inda jahili duk ya kai na kai, saboda haka ko sun yi juyin duniyan nan sai yanki. Kowane malami ko a kasa sai rika nukewa don yana tsoron kada ya dan bata ga ko masu abin wato ni. Ina ya Allah babu ya Allah. Rannan sai sarkin tarasu a wani dan kauye aka gaya mu yi shiri mu tafi wurin dan ai jana'iza. Na ce to ina hanyar garin, suka nuna mu suka ce da zahar za a yi mata sutura, saboda haka sai a ɗaura min siddi mu yi sauri domin garin yana da ɗan nisa. Sai na ce wa sarkin da malaman da za a da su ci gaba, ni sai na sallah a zahar nan gida na tar da su. Sarki ce to sai a bar mun doki zaɓaɓɓe. Na ce a ni ba zan hau komai ba. Jama'a suka ce masu abu kenan. Ko da suka wuce zuwa hantsi sai na laɓaɓa na fita gari, na kama hanya na yanki daji, na ta gudu na fita gari, ne zuba sharaf kamar raina zai fita. Can an kusa garin sai na tarar da su. Ina daga cikin daji na ji suna cewa yanzu fa bai taso ba. Waziri ya ce a tukuna waɗannan da ke tashi kamar tsuntsaye. Sai na wuce su na yi ta yi, an na tarar da wani tafki, na tsaya ne wanka, hankali na ya komo. Sa'an nan na isa garin, na tambayi gidan, aka nuna min, na shiga masallacin kofar gidan ina jan carbi. Juma'a kaɗan sai suka iso. Da na ji sun iso sai na fito daga masallacin da tasbaha a hannuna, na ce sannan ku da zuwa. Waziri da mutanensa kowa ya rasa abin da zai ci, duk sai na ga sun fada gabana sun yi min sujada. Na ce kashi subhanallahi, ai sai ubangiji ake wa haka. Da muka kara abin da zamu yi suka wuto, ni kuma bayan su na shararo daji na riga su gida. Kaji irin zaman da nayi a can Nasarawa. Da naga hankalin sarki ya kwanta sai na nemi ya tara min tsofaffin kasar duk maza da mata, in tambaye su ko Allah ya sa wannan su ya taɓa jin labarin ruwan bagaja. Sarkin ya ce to, nan da na ya tara su na tambaye su, suka tsit da fari. Sa'an nan wani ɗan tsoho da aka kawo cikin kwando ya jawo gindin sai ya ce na taɓa ji. Sa'an nan na yaro kakana yana cewa wata ƙasa wai ita ko rama, na manta sunan ƙasar, wai akwai wata rijiya bisa wani dutse wadda ake kira kome, wai cikin rijiyar na ruwan bagaja yake. Amma yanzu ya sarki, in ana son a samu labarin nan sosai har da sunayen garuruwan da na ƙasar, sai a tafi Baitul Muqaddas. Wana yana can muna tare aka faɗa mana, da yake ya girme ni wataƙila shi ya rike sunan ƙasar da na garuruwan nan. Da na tashi daga nan ban zame ba sai wani kawai ana ce masa Sare. Na tarar da mutanen ba su da wata tabi'a sai tarkon abu, in sun kama sai su ta koya masa magana, su ta bin gari suna sai. Ni kuma sai na samu ɗaya na kama, na ki koya masa wani abu, sai in aka tambaye shi ko ce irin tambaya ce ya amsa ya ce haba da tijo, ka dubi kamata ka ce ban yi jaka guda ba. Da na jarraba shi da tambayoyi na ga yana amsa mun hakanan da kyau, sai na ɗauke shi ran na har kasuwar wani gari a gaba, na yawo da abina a cikin keji. A kwana a tashi har na kai wani ƙauye wai shi Yalwa na sauka. Ran nan kuwa ran jajiberan surukai ne. Da daren na barci sai waɗansu ɓarayi suka zo suka washe ni. Da naga haka sai na salati na ce sata gidan ɓarawo rance. Dare na yi sai na sayi wata sharɓeɓe wuƙa na shiga gari yawon sata. Sai na kawo gano babban zaure na tarar da waɗansu samari sun kunna fitila suna kyarga dukiya don gobe sallah, sun kuwa rufe kofar gidansu. Ko da naga haka sai na kwankwasa kofar, wani daga cikin su yace wane ne nan? Sai na ce barawo ne. Suka ce barawo? Na ce eh. Suka ce to da wace ka zo? Na ce na zo ne dan in yi muku sata. Sai wani daga cikin su yace to zo sace. Ni kuma na ce ku buɗe kofar zaure mana ku gani in ban sata ba. Sai babban sai ya tashi da fushi
ya buɗe zauren. Ni ko da ganin ya buɗe sai na faɗa ciki fagagam, na kashe fitilar, na dubi bangon, na karta da wuka, na koma gefe guda na faɗa res, na ce wayyo Allah ya kashe ni. Ko da suka ji haka sai suka yi tsammanin wani ɗan uwansu ne na soka, sai na ga duk sun yi cikin gida da gudu. Na tashi na naɗe kayansu sarai na bar garin, na tafi wani ƙauye na sayar da su duka, na samu kayan sallah. Da aka sako daga idi sai na fita waje yawo, wai ko Allah ya sa na ga idan sani. Ina cikin tafiya sai na ji kamar daga sama an ce himma dai ɗan shehu. Duba haka dai sai na ga ashe Zurƙe ne ɗan Muhammad. Muka tafa ya kai ni masaukinsa, muka raba dare mana hira. Ga wannan ta sa al'amuran duka ya ba mu tsoro. Kullum muka rabu sai kaga Allah ya sake haɗa mu kamar dama mun sha magana ne. Zurƙe zai mura kiyaye ce ya kamata yanzu mu yi wa juna gafara ga cutar juna da muka yi. Muka gafarta wa juna, duk da haka ban saki jiki da shi ba don na san halin mutane. Saboda haka na aro alƙur'ani da safe muka yi wanka, kowa ya rantse ba ya sake cutar ɗan uwansa matuƙar ransa ba. Da gari ya waye na ce masa ni zan wuce zuwa birnin Qudus, ina ujila ne. Ya ce to mu tafi. Me na daure a nan? Muka rangada sai wani gari kato, na ɗauki akuna na tafi kasuwa. Yana ce min menene haka nake fama da kayan tsuntsu? Na ce samun ido dai. Ko da wani bature ya ganna sai ya ce akun na sayarwa ne? Na ce. Ya ce min nawa za ka sayar min? Ni kuwa na ce jaka guda. Sai na ji bature ya yi wata irin magana, ko me yake nufi oho, na ji dai ya ce go away you poor fool. Sai na kada baki na ce kada ka zage ni, dan ka san ban yin turanci ba, in kana shakkar abin da nace ne tambayin tsuntsun nan kaje. Sai na ga ya duba akwai, ya ce wai haka nan ne aku? Sai akwai amsa ya ce haba dattijo, ka dubi kamata ka ce ban yi jaka guda ba. Da Zurƙe da bature suka bushe da dariya, ya kawo jaka guda su kutun ya bani. Ba mu kwana wannan gari ba, muka ba dare sai Baitul Muqaddas. A wannan gari mai albarka Malam Zurƙe ya ce mu tuba da irin ayyukanmu na sako haka nan. Na yadda da magana ta sa, muka tara malamai aka yi mana addu'a don kada shedan ya sake wasa da zukatanmu. Bayan na huta wata guda na tambayi sarki a tara min tsofaffin garin in tambaye su ko wani ya san inda ruwan bagaja yake. Sarki ya ce to. Aka tara su makila kofar gidansa na tambaye su, duk suka yi shiru da fari. Sa'an nan wani tsoho ya ce shi ya sani. Na tambaye shi garinsu, ya ce a Nasarawa aka haife shi, wato wancan da kaninsa ya bani labari. Dukkan abin da muka yi da kaninsa na mayan masa, ya ce haka nan ne ubansu ɗaya. Sa'an nan aka kira wannan tsoho aka ce ba da labarin, ya ce ruwan bagaja dai yana cikin ƙasar Irami ne. Ƙasar Irami kuwa ƙasa ce ta aljanu. Ruwan bagaja kuwa ba ma nan ƙasar yake ba, yana can bisa wani dogon dutse da ake kiransa dutsen Kaf. Babu mahalukin da yake iya zuwa can sai aljanu, ko aljanun ma sai masu fuka-fukai kadai. Amma na manta sunan rijiyar yanzu. Ko aljani ya kokari ya isa dutsen nan, kafin ya ɗebi ruwan sai wani ikon Allah. Akwai waɗansu muridai masu jiran rijiyar nan, kuma akwai waɗansu 'yan karance-karance da ake yi kafin a samu damar shiga. Akwai kuma dokoki da ake bi idan an shiga, da cewa mutum ya kuskure ɗaya daga cikinsu sai a yi ban da shi. Ko kakan namu ma ya manta da waɗannan dokokin da addu'o'in. Ka ji abin da na sani da labarin ruwan bagaja ranka shi daɗe. Da gari ya waye na shiga jirgi muka tasamma ƙasar Iran. Muna cikin tafiya sai jirgin mu ya karo ya fashe. Dukkan sauran mutane da ke tare da ni suka nitse, sai na isa gaba da kyar da jibin goshi. Da na samu kaina sai na ga ina wani tsibiri wanda babu komai, banda ƙasa ba wani abu wanda mutum zai ci ko tsinke babu balle haki. Gashi ko tsakar teku, ruwa gaba ruwa baya, ba wani tsibiri kusa. Kuwar ka banza, ko aljani baya zuwa wannan wuri balle tsuntsu. Na kwakwata rairayi na shiga, nayi in mutu, Allah bai nufa ba. Na nemi wani abin da zan kashe kaina da shi na rasa. Ina nan cikin ramin nan ina jiran mutuwa, sai na ga waɗansu aljanu guda biyu sun ɗauko na ɗan adam
suka sauke shi nan kusa da ni kaɗan, suka tona rairayi kamar shan ɗaki. Sai na ji babban ya ce bai hurmati Suleiman ibn Dawud ifta. Sai na ga ƙasa ta buɗe, suka shiga da mutumin nan. Ni ko ne bulum na sha jinin jikina, don na rufe jikina da rairai, wai na yi wa kaina kabari. Shi yasa Allah bai ba su ikon gani na ba. Can sai na ga sun fito sun ce bai hurmati Suleiman ibn Dawud igle. Sai na ga ƙasa ta rufe, suka mai da rairayi bisa kamar da duniya ba komai. Wucewa suke da wuya sai na fito na tafi wurin na share rairayin da suka mayar, na ce bi hurmatu Suleiman ibn Dawud ifta. Sai na ga kofa ta buɗe, na kutsa kai na shiga. Ko da mutumin nan da aka rufe ya ganni sai taso ya faɗi gaba na, ya ce dan Allah kai mu rai. Na tambaye shi sunansa da kuma inda ya fito, duk ya kwashe ya gaya mu. Sai na ji ashe dai wannan nawa ne saki mu agolan ubanmu wanda ya kashe shi, ya sa kuma a kashe iyayenmu mata don mafarkin cin da na gaya muku nayi na ɗan dabino. Ko da na gane haka sai magana fassarar mafarkin malaman nan ta faɗo mu. Na duba gaba gare mu kaɗan, sai na ga wani takobi mai kuban zinari. Na ɗauka na zare shi, sai na ga an rubuta kalmar shahada a gefensa. Na dubi mutumin nan na gaya masa ni kowane ne. Na ce masa ya tuna da fassarar mafarkin da aka yi masa, na kuma gaya masa yadda aka yi har aka haife ni da yadda na tashi duka. Ko da ya ji haka sai zaburo min, na sa takobin nan na ɗauke kansa, na ce kafin a zo a kashe ni na rama baba. Shi kuwa ga abin da ya sa aka kawo shi. Wata rana ne yana cin goruba da daddare, sai ya da kodan wanda ya gama ci. Ashe an zo da jirajiran sarkin aljanu wurin suna yin wasa. Abin kaddara sai kwaddagon ya bugi kan dan sarkin aljanu daya a madiga ya faɗi mutu. Shi yasa aka ɗauko shi nan domin a halaka shi. Wanda na sare kansa sai na ɗauki wani tsumma ya shafe takobi. Ko da na shafa sai wani aljini ya fito ya ce faɗi bukatarka ya ubangiji na. Da ganinsa sai na yada takobin, na firgita, na sa hannu na rufe idona, ne kamar in ce masa ya kashe ni dan huta da azaba. Sai wata zuciya ta ce kul, azaba mai wucewa ce. Sai na ce kai wane ne? Ya ce ni ne bawan takobin. Ya bisa dan Nuhu ya ajiye ni nan yi wa takobin nan bauta, dan da shi ya yaƙi sa'ad da yake da rai har ya kaura. Da na ji haka sai zuciyata ta yi fari, na ce to in haka ne kai ne in samu ruwan bagaja. Da jin wannan kalami nawa sai ya ƙara ya ce ba ni da iko, amma na kai ka wurin wani babanmu in ya da shi kaɗai ke da ikon wurin duk ƙasan nan. Tunda aka halicci duniya aka halicci ruwan bagaja a nan, dan dukkan aljanu a nan yake. Tun lokacin nan kuwa zuriyar suke rike da ita har yanzu. A na ji haka sai na ce to ya kai ni. Kafin kifta da bismillah sai muka iso wani katon kogo kusa da babban birnin Iram. Ya ce cikin kogon ne yake. Muka kutsa kai muka tarar da shi. Wani aljani ne tsoho abin tsoro. Na faɗa na gaisuwa na gaya masa abin da ya kawo ni tun daga farko zuwa ƙarshe. Ban ɓoye masa komai ba har da labarin sake muwana. Ya yi mamaki ya ce lalle ka ci kaɗa tun da ka sai da ranka don uban wani. Ya koma ya ce min da farko ma faranta maka zuciya. Walli man ɗin nan da ka tarar da shi a kogo yana ibada abokina ne. Abin da ya gama muku wata rana ne uwata ta tafi yawo har can ƙasar Sudan tana goyona. Kishirwa ta kama ni har na fara kuka, sai uwata ta tarar da uwarsu uban nan naka liman tana ɗiban ruwa. Wato uwar tsohon nan na dutse da ka gani. Da uwarsa ta ji ina kuka sai ta ce uwata tsaya mana ki ba yaro ɗan ruwa ya sha. Ta tsaya, uwarsa ta ɗauke ni ta bani ruwa da kanta. Da uwata za ta tashi, uwar Suleiman ɗin nan ta kawo hure da goro da hannun ruwa ta bata. Ta kawo kwabo biyu kuma ta bani. Na rike kwabo a kowane hannun na wasa. Tana tsammani uwata mutunci wata san aljana bace. Da uwata za ta wuce ta tambaye ta gidansu ta nuna mata. Bayan kwana uku sai uwata ta zo mata da daddare ta bayyana mata ko ita wace ce, suka yi abota. Uwar liman kuwa tana goyon tsohon nan da ka gani a kogon dutse. Iyayenmu suka gama mu abota da muka girma, har yanzu kuwa muna biye juna. Kowanne daren juma'a nakan tafi wurinsa mu raba dare muna hira,
yau shekarun mu 80 kenan muna ibada cikin kogoni da shi. Kuma dan uwan nan naka da ka kashe a tsibiri ɗana ya kashe, ni ne sarkin aljanan duniya. Waɗanda suka kamo shi ɗin nan kuwa da ka gani ‘ya'yana ne. Tsakar ƙasan kuma da ka shiga ta wace, takobin nan na hannunka da shi Yusufu ɗan Nuhu ya yi zamani har ya ƙaura, yanzu nawa ne, in ba da shi a hannu ba, ko gare ni ruwan bagaja ba ya ɗebuwa. Da ma baka ɗauko shi ba da sai na aika an ɗauko shi, ka riƙe za ka iya ɗebo ruwan bagaja ɗin. Domin dalili biyu suka sa ya zama wajibi in taimake ka. Na ɗaya, gashi ka kashe min wanda ya kashe ɗana. Na biyu, gashi ka sayar da ranka dan ƙane na Liman. Ka san ƙanin abokinka ai ƙaninka ne. Da na ji haka na faɗi ne godiya. Ya ce min ba a shiga garin da maraice, bari sai da safe. Na kwana nan tare da 'ya'yansa. Da gari ya waye ya kira ni ya ce to ka kiyaye abin da zan gaya maka, in ba haka ba za ka halaka. Na ce to Allah ya taimake mu. Ya ce dubu dogon dutse a tsakar garin can. Garin shine babban birnin aljanan duniya duka, ana kiransa birnin Iram. Dutsen can kuwa da kake hange sai da ya shiga cikin gizagizai, ana kiransa dutsen Kaf. Idan ka isa ka ga an rubuta a kofar garin la tas'al, wato kada ka tambaya, komai ka gani kada ka kula da shi, kai dai ka tasan ma dutsen da takobin nan tsirara. Da ka shiga garin ka yi ta rera wannan waka, wa yaf'alu fi hukmiki mai yasha'u, har ka ɗebo ruwan ka fito. Abin da yasa zaka rika karanta wannan dan zaka ga abubuwa da baka saba gani ba. Kaga saniya na tatsabba fulata, kaga doki bisa mutum da kare na zagi, kaga dan tsako ya dauki shaho, akuya ta koro kura, namiji na haihuwa, kaga su kaza na noma, zakara na shuka, da sauran irin abubuwan mamaki haka. Idan ka tsaya mamakin su, kashin ka ya bushe. Ka san ubangiji na aikata dukkan abin da ya so, yana aikata abin da ya fi haka mamaki so dubu in ya so. Karanta wannan waka za ta sa aljanu su san lalle ka san Allah, saboda haka ba za su cuce ka ba. Amma fa kada ka sari komai, ko kaga ya taso maka zai cuce ka, ba wani abu da zai same ka. Da shigar ka za ka ga ɗakuna 12 jere, ka kidaya ɗaki na 5 daga hannun dama ka shiga na 6. Ciki ne rijiyar take, ana kiranta rijiyar Sinaini. Za ka tarar da ita rufe da murfin lu'ulu. Duk duniyar nan an taru ba za ta buɗe ba sai an ce buɗe don alfarmar annabi Suleiman ɗan Dawuda. Ya Suleiman, ya Suleiman, ya Suleiman. Buɗe don wanda ba wani annabi bayansa, buɗe don fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ta buɗe sai ka ɗauki wata guga ta zinare a nan gefenta, ka jefa ka ɗebo ruwan, kana ta jan waƙan nan da na gaya maka. Ga kwalbar turare nan ka ɗuro, in ka ɗebo da yawa ka halaka, domin idan ka ciko kwalbar nan ka kai ƙasar Sudan, duk ba mai sake ko ciwon kai har abada. Saboda haka wannan 'yar kwalbar turaren ta isa. Kada ka ji tsoro, kada kuma ka saba abin da na gaya maka. To Allah ya dawo da kai lafiya. Na ɗauki kwalaba da tunkari garin, gabana na ɗarɗar. Duk abin da ya gaya min na tara haka ne. Na yi ta yin abin da ya gaya min duka har na isa cikin dutsen. Garin fanki da ɗaki na 5 daga hannun dama, na shiga na 6 yadda ya ce, sai na kiɗima. Na kidaya 4 daga hannun hagu, na shiga na 5. Da kutsa kai sai na ji an ce ho ya yi kuskure, ku buge shi. Aka same ni tatas aka je ni wajen gari, duk da takobin nan na har na karya kafa. Na ja gindi na shafa takobina, aljanin na ya fito, na ce ya maida ni kogon sarkin aljanu, ya maida ni nan da nan. Da sarkin aljanu ya ganni jina rotsa ko ina, ya ce kakuru, da sun kashe ka, na gaya maka ka lura, ai gashi nan ka kasa. Allah ya sa wasu halaka ka ba. Na gaya masa inda na kuskure duka, ya ce zauna sai ka warke ka koma. Suka yi min magani na warke. Bayan kwana 20 ya sake min wa'azi na koma. Wannan gami ban yi wata fitar kafa ba, an na ɗebo. Aljanu suka yi ta fito min cikin kamanni masu ban tsoro don nake kula. A daidai ta sai na ji ana buga min tambara, kai tambarin aljanu da daɗi. Na tafi na kai wa sarkin aljanu, ya yi murna da ni.
da na huta kwana 7 sarkin aljanu ya ce to sai kai shirin gida, kuma ya ce duk duniyan nan ba wani aljanin da ke iya ɗaukar ka don nauyin ɗan ruwan nan na bagaja da ke tare da kai sai ni. Ba don haka ba sai in sa wani aljani ya kai ka har ɗakin ka kafin asuba, amma ni da kaina ko da yake na kwana 2 zan yi ƙoƙarin rage maka hanya in raba ka da ƙasashenmu na aljanu. Ya ɗauke ni da kansa har wani babban birni na waɗansu mutane da ake cewa za su mallaki duniya duka, wai su Turawa. Da za mu rabu ya kawo wani zobe ya bani na zinariya, ya ce shi ma yana da bawa kamar na takobin nan. Na ji na matsu na goge shi sai bawan ya fito, don ban iya rakon takobin nan. Ya ce amma yanzu da ruwan bagaja da ke tare da ni ko na murji zoben, aljanin ba shi da ikon fitowa sai ran da muka rabu da ruwan bagajan nan. Na ɗauki zoben nan na sa a hannu, na ɗauki kwalbar na ɗinke ta cikin aljihun rigata don tsoron faɗuwa. Ya ce ina marmarin ganinsa sai in kwararo juma'a wurin kawuna wallima, ko wanda daren juma'a sai ya zo gunsa su raba dare. Na faɗi ne godiya don murna, har na rika kuka na tafi gare shi ina roƙonsa gafara ko ne masa wani abin da ba shi kenan ba cikin hanya. Wani gadai ya ɓace sai na nufi teku na tambayi ma nasaran da ke mulki da jirage ya sa ni jirgi zuwa ƙasar Sudan. Ya ce baya so na faye dauda, yana tsammani baka fatan nan tawa dauda ce ta min kanta, bai san halitta ce ba. Nayi suka ki karewa ma suka kore ni kusa da su, wai ina wari kada in sa musu kaya. Da gari ya waye sai na samu wani tsohon kwale-kwale na gyatta na tsandama bahar maliya da kayan abinci na da gare wani ruwa da ruwan teku baya shawuwa, wani gishiri gare shi. Na nufi wajen jihar Sudan, na ce in Allah ya nufa in kai ruwan nan na bagaja Sudan sai yana kai. Na ga dai mun ko fara hangen shinshinan ƙasa ba, sai na bar tukin na ce mu je zuwa, in Allah ya nufa mu je. Na ji barci sai in tayi ban kula ba, na yanke kauna ga tsira fat, muka yi tayi har lissafin kwanaki suka ɓace mu. Ina bacci ran nan sai na ji jirgi na tsaya, na bude ido sai na ganna tsakar wani abu kamar rije na saurara sai na ji kamar maganar mutane a bisa kaina. Na tada kai na hangi sama, na ce yau kuma nan Allah ya nufe mu da zuwa, to alhamdulillah. Ina nan na shawarwari sai na ga an zuro guga, sai na kama na rike, aka ja na rike, sai na ji an ce a'a me ya rike mun guga. Sai na ce ni na faɗo cikin daren jiya, ina tsoro kada in ce daga bahar maliya na fito su ji tsoron fidda ni. Ko da na ce haka sai na ji an yi kururuwa, nan da nan mutane suka taru, aka samun igiya na biyo ta na fito tsamo su ma duk suka tsatsaya suna kallo na. Da na fito tsamo suka yi mamaki, su ma ta kawo min har kafaɗa. Da gani na sai suka watse dan tsoro, suka tafi suka gaya wa sarkin garin. Zo duk da mutanensa suka tambaye ni, na ce musu ni mutum ne dan adam, ku bani abinci in ci tukuna, sa'an nan in ji daɗin gaya muku labari na duka. Sarki yasa aka kawo min abinci na ci, motsin teku ya tashi kuranta ni, sai da na sha magani kwana 7, sa'an nan na warki. Na yi kwanaki tukuna hankali na ya komo min, dan kamar zan yi hauka ne, dan ganin da na yi kamar na fito daga lahira ne. Da hankali na ya dawo bayan kwanakin nan, sai na ga mutanen garin kamata ne, ɗabi'o'insu duka da maganarsu da tufafinsu da launin jikinsu kamar na mutanen Sudan. Da na lura da haka sai na tambayi sarki, na ce ran sarki da ina nake? Ya ce a cikin birnin Kano. Na ce wacce Kanan, ta ƙasar Sudan? Ya ce na ce to ina kwanta gora take a nan? Ya ce nan kudu maso arewa, tafiyar kwanaki 15, ba magama ba cin zango. Ko da na ji haka sai ne salati, na ce Allah bane. Na ce ta ina na zo nan? Sarki ya sa aka kai ni wani katon gida, aka ce ta rijiyar nan ka fito. Na ce ina sunanta? Suka ce mai burgami. Sa'an nan na ce wa sarki, kun ga mai burgami? Irin ta ya gamu da bahar maliya. Daga bahar maliya na fito, Allah ya nufa karfin idan rijiyar nan ya jawo ni har nan gare ta na fita. Suka yi mamaki, na ba su labari na tun daga farko zuwa ƙarshe. Sarki ya murna da jin haka. Labarin fitata ta rijiyar nan ba wai ba yanke cikinsa,
ko yau ka so ka ji labarin in ka tafi Kano ka tambaya Kano, kowane ba Kano mai shekara 20 da haihuwa ya san labarin. Kowa ka tambaya a Kano ka ce nuna maka mai burgami ya kai ka har gidan da take. Dan tsoron kada wani garin jan ruwa ya fada ya halaka, sarkin Kano ya sa aka yi murfin karfe aka rufe ta, ya sa kuma aka kulle gidan dan a bar zuwa. Yanzu haka tana na a kulle, ruwa kundin, ba a taɓa yashe ta ba tunda aka yi ta. Bayan na huta kwanaki 10, sarki ya bani kyauta mai yawa, ya sa aka ɗauke ni bisa taguwa aka kai ni har ƙofar gidanmu a Kwantagora. Shekaru 15 kenan na yi cur tun daga fitata har ran da na sauka gidanmu. Liman ya fito ƙofar gida ya kasa gane ni. Na fita ɗan yaro mai shekaru 15, na dawo dattijo mai shekaru 30, gemu buzu-buzu har da saje da sa hana karya. Da na bayyana masa ni kowa ne sai rungume ni, nan muka yi ta kuka don murna. Muka shiga gida da shi, ko da tsohuwata ta gani ba ta manta ni ba, ni kuma ban manta ta ba, sai muka rungume juna muka some don murna. Aka yayyafa mana ruwa muka farfado, duk gari aka yi cewa iyayena barka. Liman ya gaya sarki ɗansa da ya fita yawon duniya ya dawo. Sarki ya aiko a yi mun maraba da zuwa, ba wanda ya san abin da ya fidda ni daga gida, balle fa abin da na samu. Bayan na yi kwanaki 7 na huta, ran nan na je ga liman da shi da uwata, na kwashe labarin tafiyata duk na gaya musu, tun daga ran da na fita har ran da na dawo. Na kwanto ruwan bagaja domin nuna musu, sai naga duk ƙashi ya zube sa'ad da ake kwallo da ni cikin baramaliya, saura ɗan taraf na nuna musu wanda ya rage. Da liman ya ji haka ya tashi nan da nan ya tafi ya gaya wa sarkin Sudan. Aka sa aka kira ni na ba sarki labari duka, na nuna masa ruwan bagaja. Ya kama ni ya rungume, ya sa aka yi ta buga min tambura tun daga safe har azhar. Kayan gajarce muku labari dai, shagalin da aka yi da murnar da aka yi da alherin da na samu ga sarki da mutanensa da mamakin da aka yi nawa ba shi faɗuwa. Na tambayi sarki yaron da na bari ba shi da lafiya ya warke, wato Yarima, da liman fa ya ce da za a ba shi ruwan bagaja da ya warke. Sai ya ce mun yi magani har mun gaji, har yanzu dai abin na ci gaba ne, mun fi so ma ya mutu yanzu ya huta, ciwo ya kici ya kici har shekaru 15. Da na ji haka na ce, to tsaya mu gani batun da liman ya gaya maka gaskiya ne. Na ɗauki tsinke na tsoma cikin kwalabar ruwan bagaja, na jefa tsinken cikin wani ɗan ruwa a kwano, aka ba yaron ya sha, da haɗewarsa sau ɗaya sai ya farata tashi, nan take warke, sauran ƙarfi kawai. Sarki fa ya murna kamar ya ɗauke ni haɗe, jama'a suka yi ta mamakin martabar ruwan bagaja. Liman ya yi mamakin labarin wansa da labarin sarkin aljanun duniya. Sarki ya kira liman ya ta roƙonsa gafara saboda ƙarya tashi da yi ran da ya magana ruwan bagaja, suka gafarta juna. Amfanin tafiyar nan tawa tana da yawa ga mutanen ƙasar Sudan duka, amma ba su sani ba. Kafin yi tafiyar nan, magungunanmu na ƙasar Sudan ba safai suke ci ba, don babu wani ɗan ɗigon albarkar ruwan bagaja ga itatuwa da dabbobin ƙasar. Amma da ruwan nan da na ɗebo ya zuba a Bahar Maliya, sai ya game ta duk don darajarsa. To duk hadarin da ya tashi daga bisan Bahar Maliya ya ba da ruwa a ƙasa, to duk itace da haki da dabbobin da suka sha ruwan nan, in an yi magani da wani abu na jikinsu sai ka ga abin na haske. Kaga yanzu magungunan ƙasar nan sun fice saboda ruwan nan nawa da ya zuba a teku. Yanzu an samu ice ko dabba da ta sha ruwan da ya fito daga tekun nan wanda ruwan bagaja ya zuba a ciki, aka yi magani da shi, sai ka ga ya ci. Bayan na huta kamar wata ɗaya, sai na yi shiri na murza zoben nan nawa. Da aljanin ya fito na gaya masa sunayen garuruwan da na ajiye kayana duka da kuma inda na bar matata. Ya ɗauke ni muka tafi na ɗauko abina, ko allura ta ban bari ba a wata ƙasa da ka sani na ajiya, duk suna cikin gidana yanzu. Ina tattara kayan nan nawa, ran nan sai na ce aljani ya kai ni garin da na baro mata ta rakiya in ɗauko ta. Ko da ya kai ni sai suka murna da ganina,
muka fita yawon ƙasa da ita. Muka yi wani ɗan ƙauye sai na ga zurki a kasuwa wajen mahauta yana kiɗan kurtuku yana hafshi wai shi karan maroka ne. Ko da na kyalle ido na dube shi sai ya ji na ce zurki ɗan Muhammad. Ya dube ni duk ya shafe fuskarsa da gawayi ya ce himma dai ɗan shehu. Ya da kurtuku ya biyo ni duk mutane ku an dafo ni. Muka ba juna labarin rabonmu da kuma dalilin rashin gamuwanmu da sauri haka. Na ba malam zurki dukkan dukiyata ta garin, na bar shi anan yana damawa yadda ya so matuƙar ransa, na ɗauki matata na koma kwanta gore da ita. Zaman nan nawa yanzu na yi buƙatar ganin malam zurki ko ni da na saba da shi, ko matata ta yi buƙatar ganin iyayenta, sai murza zoban nan aljani ya fito ya ɗauke mu da dukkan abin da nake so. Gidan nan ma aljanu suka gina mishi. Da na so in ce su gina min gidan ƙarfe, na ji tsoron kada zuciyata ta ja ni ga girman kai. In dai batun duniya ce mun gode Allah, ni kam yanzu alhamdulillah, kurunkus ko ka yarda ko kada ka yarda.